Hikima TV. Ku danna subscribe, sannan sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a wannan channel namu mai albarka na Hikima TV. Idan kai sabon zuwa ne ko kuma baka manta baka yi subscribe ba, muna roƙonka ka danna mana alamar subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin ka dinga samun sababbin bidiyon mu da zarar mun ɗora. A yau insha Allahu darasin mu da zamu yi na yau darasi ne akan bayani akan menene Google Adsense. Dalilin da yasa zan yi wannan bidiyo ko kuma na shirya wannan bidiyo saboda na nuna muku kanca ko kuma na muku bayani akan menene Adsense, yaya ake amfani da shi, menene muhimmancin sa. To kamar da yanda ke samun tambayoyi daga gare ku, wasu suna bibiya ta comment, wasu kuma suna bibiya ta WhatsApp da sauransu. Hakan ce ta sa mutane da dama suke min wannan tambayar. To shine in ga ya kamata a ce na yi darasi musamman akan shi kansa Google Adsense, saboda kowa zai ji an ce ana samun kuɗi da Google Adsense, ana samun kuɗi da shafi, ana samun kuɗi da da dai sauransu. To shine in ga ya kamata a ce na shirya wannan darasi domin ku kowa a ce ya ji kuma ya kalla sannan kuma ya fahimta. To da fari dai menene Google Adsense? Wato Google Adsense wani kamfani ne wanda yake ƙarƙashin babban kamfani, wato sanannen kamfanin na duniya, wato Google. Shi Google Adsense an ƙirƙire sa ne saboda masu yin rubutun kansu na yanar gizo, waɗanda suke amfani da shafukan yanar gizo na yau da kullum. Shi kuma Google Adsense yana amfani ne ta hanyar nuna tallan kayayyaki ko kuma nuna talla ta ɓangare daban-daban. Yakan iya fitowa a matsayin siffa, hoto kenan, siffar rubutu ko kuma hoto mai motsi, wato bidiyo. Sannan kuma shine menene amfanin Google Adsense? Shi wannan kamfani kamar yadda dai na ambata, yana aiki ne ta hanyar nuna tallan hoto ko kuma bidiyo ko kuma hoto mai motsi, wato bidiyo. Kamar dai yanda kuka sani, akwai manyan shafuka waɗanda a cikinsu idan kuna lura za ku ga hotuna suna fitowa, waɗanda wannan hotunan ba su danganci shi wannan, ba shi ne ainihin ya ɗora su ba, kana gani dai ka san tallace. To irin wannan su ne shafukan da suke ɗauke da wannan Google Adsense. Irin shafukan su ne kamar irin su BBC Hausa, Aminiya, Al'umma, Rariya da dai sauransu. To waɗannan su ne irin abubuwan da Google Adsense suke nunawa. Shi ne kuma yanzu yanda ake samun kuɗi ta hanyar Google Adsense ɗin, yana ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwa. Shi kamfanin Google kenan samun kuɗi ta dalilinsa. Amma kafin nan bari na koma baya. Kamar dai yanda kuka sani, misali yanzu idan ka shiga Google kai searching na wani abin naka na karya so ka nemi wani bayanin, musamman harshen Turanci, ka rubuta how to create kaza ko how to kaza, in ka rubuta to zaka samu sama da shafuka 100 ne suka ɗora wannan. Shin kun taɓa tambayar kanku menene dalilin da yasa suke yin wannan? Ba ku taɓa tambaya ba. Idan ma kun tambaya to wasu sun san ansar, wasu ba su sani ba. To dalili kuwa shine yawan ɗora da zaka gani an yi kuma kowa fahimtar sa. To wannan saboda suna amfani da shafukan su ne domin samun kuɗi. Shi yasa duk wanda ka samu wani abu na ƙaruwa ko kuma ga abin da zai janyo hankali, to za a ɗora shi. Sai ga shafuka daban-daban an ɗora abu iri ɗaya. Musamman yanzu a shafukan mu na Hausa su ma ana samun irin waɗannan. Za ga abin da yake cikin wannan shafin shi yake cikin wancan shafin. To duk hakan tana yiwuwa ne saboda ana yin sa ne saboda samun kuɗin da aka ce ana yi, ko kuma aka tabbatar ma ana samun kuɗin ta shi Google Adsense. To shi Google Adsense kamar da yanda kuka sani ana samun kuɗi da shi, kuma kuɗaɗe ba kaɗan ba, kuɗaɗe masu yawa. Yana ɗaya daga cikin manya-manyan shafuka da ake samun kuɗin yanar gizo ta hanyar amfani. Idan kai mai rubutun kanka ne, wato masanin yanar gizo wanda kake rubutu, ka ƙirƙiri shafi na blog ko kuma website, ta iyo ka ƙirƙiri shafi ne don ɗora bayanai ko kuma labarai, ko kuma kake ɗora waƙoƙin Hausa ko waƙoƙin gargajiya ko waƙoƙin Turanci da dai sauransu. To ya za a yi ka samu Google Adsense? To kamar da yanda kuka sani, Google babban kamfani ne wanda yana da mutane sama da 50, ma'aikata sama da 50 ko 100 a kowace ƙasa da ke faɗin duniya. To Google Adsense suna biyan kuɗi ne ta hanyar, idan har ka tara kuɗi kimanin dala 100, daga wannan lokacin shine dokar su, daga dala 100 suke fara turowa kuɗin nan idan har ka tara.
wanda idan an canza shi da kuɗin mu na nan gida Najeriya yana iya kaiwa 36,000 zuwa 5,000. Sannan kuma Google Adsense kamar yadda kuka sani yana biyan kuɗin ne ta hanyar turowa ta account, wato zaka sa account ɗinka na banki sai su tura maka zuwa bankinka. Idan kana da dala account kasa to da za ta faɗo dala, amma idan baka da dala kasa account ɗinka account number ka to normal za su tura maka bankinka idan yayi kwana 2 sai su tura maka kuɗinka. To ya ake biyan albashin ko kuma kuɗin? Yanda ake biyan albashin shine duk ranar 21 ga wata idan har dalarka ta kai dala 100 to zaka ga sun turo maka saƙon sun tura maka kuɗi zuwa bankinka, wanda idan aka bada kwana 2 tsakani to zaka ga bankinka sun sa maka alam. To yanzu abin da ya kamata ku sani, yaya za ku sami shi wannan Google Adsense a matsayin shafin ku? To samun Google Adsense shine abin aikin musamman a wannan lokaci, sakamakon da a baya idan har ka ƙirƙiri shafinka na yanar gizo misali website ko blog da sauran, mun koyar da yanda ake blog a cikin wannan shafin. Za ku iya shiga playlist a cikin wannan channel, ku ga playlist ku duba blogger class, to za ku ga blogger class sai ku je ku ga darusan. To da ana samun Google Adsense ne a cikin sauki, sakamakon suna so kowa da kowa yayi, kuma sakamakon abin bai zama yayi ya ɓaci ba gabaki ɗaya. To daga baya sai mutane da dama aka yi ruruwarsu ake ta yi da zarar ka gyara shafin ka dan yi mara design sai su karba. Wani lokacin an karbi shafi ma da yake da page da posting guda 5, page viewer guda 200 kawai aka karbe shi ake amfani da shi. To sai daga baya sai aka samu dabarar da ake zuwa ake musu barna, saboda su Google din idan suka sa maka talla a cikin shafin naka to duk wanda ya danna wannan tallar to kana da wani kaso. To sai mutanen mu suke dabara sai su je sai ka danna min talla ta sai danna ma tallar ka mu dinga yi a lokaci ɗaya da waya. To kuma suna amfani da sakagai ne wato robot wajen saita komai da yake tafiya yake gudana. Hakan ce ta sa suka yi ta amfani da wannan dama suke ta hakan. Daga ƙarshe kuma da robotin suka gano ainihin hakan sai suka yi disable na mutane, wato suka koro mutane. To yanzu neman Google Adsense abin ne da sai ka tsaya ka gyara shafinka. Da farko abin da ake bukata, ana bukatar ka mallaki website ko kuma blog, wato blog website na blog kenan. Kamar yadda na faɗa muku akwai darasin a cikin shafin nan, sai ku je ku duba a playlist ko kuma ku rubuta yanda ake ƙirƙirar website na blogger Hikima TV, za ku samu bayanin. Idan kun samu to sai ku je ku yi amfani da shi. To ana amfani da blog ne ka tabbata shafinka ya tsaru, ka yi rubutu bisa ka'ida, sannan kuma baka ɗauko rubutun wani ba, ka kwafo na wani ka zo ka ɗora ba tare da ka gyara ba. Idan da za ka ɗauko na wani, musamman kamar za ka ɗauko labari daga BBC na shugaba Buhari, misali shugaba Buhari ya tafi ƙasar Ingila, sai kake so ka ɗauko wannan labarin ka zo ka ɗora. To idan ka tashi ɗaukowar za ka je ka ɗauko labarin ne sai ka zo ka ɗora ka zuba. Bayan ka zuba sai ka ɗauko hoto, kar ka ɗauko hoton da yake can, sai ka ɗauko wani hoton Buharin daban sai ka zo ka ɗora. Title ɗin su can an sa shugaba Buhari ya tafi ƙasar Ingila, to kai kuma sai ka zo ka canja ka ce ziyarar da shugaba Buhari ya kai ƙasar Ingila da dai sauransu. To irin waɗannan hanyoyin su ake bi. Ko kuma idan shafinka na waƙa ne to ka tabbatar ka tsara waƙoƙinka, ka yi shafin naka yanda ya kamata, ya yi kyau ya yi komai. To daga nan sai ka je address na www.google.com/adsense sai ka shiga ka yi sign out. Daga nan za ka yi apply, za ka cike address ɗinka da number wayarka da sunanka da unguwarku da garinku da dai sauransu, dukkanin wani bayanai za ka gansu a nan sai ka cike. Bayan ka tabbata ka cike komai to sai ka yi apply. Daga wannan lokaci su kuma za su baka code sai ka zo ka saka a cikin shafin naka. Da zarar ka sa shafin nan to shine ka yi access tsakaninka da shafin naka da kuma Adsense ɗin. To daga wannan lokaci idan sun duba sun ga ka cancanta to sai su karɓe ka. Da zarar sun karɓe ka za su sanar da kai. To daga nan sai su baka damar da aka je ka saita tallolin da za su na fitowa a cikin shafinka, wato talloli. Kamar da yadda na faɗa muku a irin shafuka za ku na ganin talloli suna bayyana. To wannan su ne tallolin Google Adsense. Ya danganta da irin yanayin shafukan. Duk tallar da ka gani su suka sama, kada ka damu da ita. Misali shafin naka ya danganci shafi ne da ake ɗora waƙoƙi da sauransu, to za su na saka ma tallolin da suka danganci irin waɗannan, waɗanda ake wasu waƙoƙi ko wani abu. Sannan kuma idan shafin naka ya kasance na harkar koyarwa ne za su na sako ma, idan na siye da sayarwa ne za su na sako ma. To su kuma yanda aka yi Google suke samun kuɗin nasa suke biyan mu. Yanda suke samun kuɗi su ma suna karɓan tallallika ne daga manya-manyan shafuka sai suna bawa
daga manya-manyan kamfanonuwa sai su ba Google, su kuma Google sai suna bawa masu rubutun kansu, wato masu gidajen yanar gizo, wato website. Idan an biya su kuɗin sai suna ba da wani percentage daga ciki. Amma maganar gaskiya, Google ana samun kuɗi, Google Adsense ana samun kuɗi, kuma kuɗi mai yawa. Muddin ka ɗauke shi sana'a zai, in dai har ka bi shi a yanda suka tsara da kuma dokokinsu, to insha Allah za ka ci moriyarsa. Wannan shine ƙarshen wannan darasin, da fatan kun fahimci wannan darasin, da fatan kuma kun ji daɗinsa. Mun gode. Idan kuma kuna neman ƙarin bayani dangane da Google Adsense, to za ku iya ƙara bincike a Google, ko da harshen Hausa ko da harshen Turanci. Za ku iya zuwa ku rubuta menene Google Adsense, ko kuma ku rubuta Google Adsense da dai sauransu, to za ku iya samu kai tsaye. Da fatan waɗanda ba su yi subscribe ba za ku danna subscribe, sannan